Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Juma'a 7 ga watan Ramadan shekara ta 1446 wanda ya yi daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2025. A yau kamar yana cikin burji na Jauza'a, yana cikin manzila ta Dabran. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 8:09 na safe zuwa ƙarfe 9:08, sai ƙarfe 3:07 na rana zuwa ƙarfe 4:08, sai kuma ƙarfe 10:08 na dare zuwa 11:08, sai ƙarfe 5:09 na asuba zuwa ƙarfe 6:09 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a 2. Bayan Fatiha za a karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal baɗin wa huwa bi kulli shay'in alim. A madadin sura bayan sallama ayi wa annabi salati, ayi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya da'imu guda 45, ya dayyanu guda 65 domin neman albarka a cikin duka al'amura da kuma neman Allah ya yassare maka ka biya duka bashin da ake binka, ko kuma kai in kana bin bashin Allah ya hore a biya ka. Sa'o'in zuhura da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:09 na safe zuwa ƙarfe 7:09, sai ƙarfe 1:08 na rana zuwa ƙarfe 2:08, sai kuma ƙarfe 8:07 na dare zuwa ƙarfe 9:07, sai ƙarfe 3:09 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4:09 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya Razzaƙu 308, ya Ganiyyu 1060, sai a karanta ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin 308 domin neman wadata ta arziki a cikin lokaci wanda yake na kusa, da kuma kuɓuta daga cikin talauci da duka abin da yake da alaƙa da talaucin. Alhamdulillahi, jiya an samu ƙul huwallahu hadiyya ga iyaye, an samu 52,766. Yau rana ce ta Juma'a, sirrin dai shi ne salati 124 hadiyya zuwa ga shugaba. Muna roƙon Allah da ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya zuwa ga manzon Allah. Abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin kuma Usaini Zubairu Kofa, gidan Falaki Charity Foundation, 0802868